To har yanzu dai a Najeriya, mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya sun kutsa harabar majalisar dokokin kasar ɗazu, al'amarin da ya janyo har babban kyauren majalisar na waje ya balle a wani bangare na zanga-zangar neman sakin shugabansu da hukumomi ke tsare da shi. Wasu rahotanni sun ce wannan ya tilasta majalisar wakilai ɗage zaman da take yi a lokacin. Sai dai mai magana da yawun majalisar Honorable Abdulrazak Namdas ya shaida BBC cewa kicibis ne kawai aka yi. Majalisa ta ɗage zamanta ne saboda tangarɗar wutar lantarki. To Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tuntubi ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar, Malam Muhammad Ibrahim Gamawa na kwamitin hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan uwa musulmi a Najeriya kan abin da ya kai su majalisar. Mun je ne mu miƙa musu kokenmu kamar yadda muka saba. Sau da yawa muna zuwa wajen su mu ce lallai har yanzu sun gaza, sun kasa magana, sun kasa tattauna akan batunmu. An yi mana kisan kare dangi amma har yanzu ba su taba kawo magana a majalisa ba. Sannan kuma lafiyan jagoran mu Sheikh Ibrahim Yakub Alzakzaki tana ƙara tabarbarewa amma har yanzu ba su ce komai da shi da matarsa. Musamman ma matarsa yadda yanzu akan keken guragu ake gungurata. Amma mu je mu nuna musu gaza wasu gashi har kwanansu a majalisin ya kusan karewa. Waɗansu sabbi za su shigo. Saboda haka mu nuna musu gaza su mu nuna musu rashin jin daɗin mutu. Wannan shine abin da ya kai mu wajen su kenan yau. To kun samu isar da saƙon naku? An samu rashin fahimta tsakaninmu da 'yan sandan da ke gadi a wajen. Sun nuna cewa su ba abin da za su yi. Maka ce mutu ai waɗansu sun zo da fari an kuma saurare su. Kuma ga takardar da muka nuna musu cewa muna zuwa yau. Sai suka ce su fa ba abin da za su yi. To da suka buɗe wata mota kofa sai jama'an mu suka shiga ciki. Suka ce to idan kun ce ba za ku je ku faɗa musu to lallai in za mu je da kanmu mun tabbata yanzu za ku tashi ku yi naku aiki ne. To cinkoson da suka shiga da yake jama'a na da yawa har aka banka ɗaya gate shi ne muka ga jaridu abin dariya suna ta cewa mun balla kofan shingen mun shiga ba haka bane. To amma ai a yadda kuka shiga sai aga kamar karfi da yaji ko karfa kuka shiga. Mun yi ne domin mu jawo hankulan su wa'annan tunda sun je 'yan sandan ga munan ɗaruruwa dubbai kai nake son ce amma suka je suka zauna kawai suna taɗan su muka kira ma wani muka bashi takarda ya shiga ya fito ya maido mana da takardar muka ce ina bayani ya ce babu bayani. To amma baka ganin shiga ku ta saba ko kun keta doka? Ba mu keta doka ba ai majalisa kaman gidanmu ne. Majalisa gidan duk wani ɗan Najeriya ne ba mu san lokacin da majalisa ta zama wajen da ake hana 'yan ƙasa da suke da kuka wanda kuma kowane ne a duniyan nan ma ba Najeriya ba ya san an cutar da mu kuma muna buƙatar mu kai kukan mu majalisa kuma mu an san ba 'yan ta'adda ba ne inda ta'addanci muke yi da yanzu ba mu kai wannan lokaci muna gaya duniya zaluncin da aka mana ba. To ya aka kare a ƙarshe? Ƙarshen ta dai da suka ga uwar bari daga ba wani cikin 'yan wakilan majalisun ya zo ya gaya mana da irin abubuwan da suka saba gaya mana. Me ya faɗa? To abin da suke cewa za su duba kuma suna kan wannan magana. To kuna jin yadda 'yan majalisar suka amsa muku kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? A'a ai kwalliyan ma bata zama kwalliya ba balle ta biya kuɗin sabulu. Wannan dai kawai mun je mu ne domin mu bi ka'ida domin tarihi zai sajjala waɗannan abubuwa. Bayan mun tafi ko ma muna raye tabbas wannan majalisa za a rubuta abin da Buhari ya mana za a kuma rubuta abin da majalisa ta yi mana na kasa ɗaukaka maganan mu ko ma ta yi sau ɗaya a cikin babban zaurenta. Yadda wannan ba zai hana mai kira akan cewa a bi umarnin kotu ba. Kotun nan wanda ta ce a saki malam bai yi laifi ba tunda su ba su ɗaukaka ƙara ba. Ya nuna kenan sun yarda da umarnin kotun sai dai sun ƙi su aikata abin da kotun ta ce wannan kuma ya saba ma dokar ƙasa wannan kuma karan tsaye ne ma dokokin Najeriya. Mu kuma ba za mu bar shi'a ba za mu bar bin malam alzakzaki ba. Bindiga ta yi kaɗan kurkuku ya yi kaɗan ya hana mu bin malam. Za mu ci gaba da binsa za mu ci gaba da biyayya gare shi har numfashinmu na ƙarshe babu wanda ya raba mu da malam. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa kenan na kwamitin hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan uwa musulmi a Najeriya.